adadin wa'inda suka jefa ƙuri'un nasu su 7,438 wanda zaben nasu bai yi ba kwata-kwata 205. Kowane ɗan takara ga irin ƙuri'un da ya samu. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 344 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 4,386 jimilla ƙuri'u 7,430. A region kin Doso, departement kin Doso, komin kin Gwale, adadin runhunan zaɓe 50 ne. Adadin runhunan zaɓe 50 ne, wato sakamakon su ya iso a hukumar ta zaɓe ta Seni. Wanda suka kai munzalin zaɓe su 12,594, wanda suka je wa ƙuri'unsu su 7,895, wanda zaben su bai yi ba ƙuri'u 288. Kowane ɗan takara ga yanda ya samu ƙuri'a. Muhammad Bazum ya samu ƙuri'a 2,638 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 5,124. Adadin jimillar ƙuri'un da aka kada 7,762. Region kin Doso, departement kin Bobai, komin kin Koigoro, runhunan zaɓe 63. Adadin runhunan zaɓe wanda sakamakon su ya iso a hukumar Seni 63, wanda suka kai munzalin zaɓe 19,828. Adadin wanda suka je shehu ƙuri'un nasu 12,042, wanda zaɓen nasu bai yi ba an kilga ƙuri'u 401. Ga yadda kowane ɗan takara ya samu ƙuri'unsa. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 3,363 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 8,488. Region kin Doso, departement kin Dogon Dutse, a komin kin ɗan Katsari, adadin runhunan zaɓe da jimillar su hal ilahu suka iso a hannun hukumar zaɓe su 128. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe 38,621, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu adadin ƙuri'u 22,378, wanda ƙuri'un nasu bai yi ba an samu ƙuri'a da bata yi ba 979. Ɗan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 8,481 inda ɗan takara Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 13,300. Region kin Doso, departement kin Doso, komin kin Tombo Kware ta biyu, runhunan zaɓe 100. Runhunan zaɓe 100 ne sakamakon su ya iso a hukumar zaɓe. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe su 22,976, wanda suka je jeho ƙuri'a a wa'innan zaɓuɓɓukan su 14,319, wanda zaɓen nasu bai yi kyau ba kwata-kwata. An samu wato ƙuri'u 543. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 3,519 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 10,488. Region kin Doso, departement kin Doso, komin kin Sambera, adadin runhunan zaɓe 72. Adadin runhunan zaɓe 72 ne, wato jimillar su sakamakon ya iso a hukumar Seni. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe 18,532, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu su 9,219, wanda zaɓen nasu bai yi kyau ba su 296. Ɗan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'u 361 inda ɗan takara Muhammad Usman yake da ƙuri'u 656. Region kin Doso, departement kin Doso, komin kin Mokko, adadin runhunan zaɓe 74 ne, wato sakamakon su ya iso ga hannun hukumar zaɓe. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe an yi rajistan mutum 18,297, wanda suka je shehu ƙuri'un nasu su 9,319, wanda zaɓen nasu bai yi kyau ba an samu 309.
Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 1,515 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 7,586. Region kin Doso Departement kin Gaya, Komin kin Tuniga, Bureau de Vote wato runhunan zaɓe 51. Runhunan zaɓe 51 ne sakamakon su ya iso ga hannun hukumar Seni. Adadin wanda suka kai munzalin zaɓe su 19,546 wanda suka sheshe ƙuri'un nasu sun tashi 8,215 wanda zaɓen nasu bai yi kyau ba 420. Muhammad Bazum ya samu ƙuri'a 3,610 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 4,309. Jimillar ƙuri'u sun tashi 7,919. Al'ila muna a region kin Doso, Departement kin Dogon Dutse, Komin kin Dogon Dutse. Adadin jimillar runhunan zaɓe da sakamakon su ya iso a hannun hukumar Seni 118 wanda suka kai jehu ƙuri'a wato wanda suka kai munzalin zaɓe an yi rajistar mutum 42,300 wanda suka je jehu ƙuri'un nasu 26,870 wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba ƙuri'u 1,160. Ɗan takarar Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 12,259 inda ɗan takara Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 13,916. Jimilla ya tashi 26,175. Reshen kin Doso, Departement kin Doso, Komin kin Garan Kedai. Adadin runhunan zaɓe 44 sakamakon adadin runhunan zaɓe dukkaninsu 44 sun aiko da sakamakon wanda suka kai munzalin zaɓe an yi rajista mutum 14,286 wanda suka sheshe ƙuri'un nasu su 7,411 wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba sun tashi 192 ga yadda kowane ɗan takara ya samu ƙuri'u. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 2,402 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 4,924. Jamila ya tashi 7,325. A region kin Doso Departement kin Loga Komin kin Falwell runhunan zaɓe 100 runhunan zaɓe jimillar su ɗarin duka sakamakon su ya iso a hukumar Seni. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe da aka yi rajista su 21,724 wanda suka sheshe ƙuri'un nasu su 13,165 wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau kwata-kwata ba su 693. Jimilla ƙuri'u 12,735. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 5,788 inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 6,947. Jimilla 12,735. Reshen kin Doso Departement kin Dogon Dutse Komin kin Sukukutan. Adadin runhunan zaɓe 68 adadin runhunan zaɓe 68 jimillar su sun aiko da sakamakon nasu wanda suka kai munzalin zaɓe an yi rajistar mutum 16,959 wanda suka je jehu ƙuri'un nasu su 10,136 wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi ba kyau 421. Jimilla ya tashi 9,859. Dan takarar Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 3,139 inda dan takarar Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 6,720. Jimilla 9,859. Reshen kin Doso Departement kin Doso Komin kin Doso. Mazaɓu 107 runhunan zaɓe 107 dukkaninsu sakamakon su ya iso ga hukumar zaɓe. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe su 42,905. Adadin wa'inda suka je ƙuri'un nasu su 21,912 wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba 755. Jimilla ya tashi 21,741.
shidda. Dan takara Muhammad Bazum yana da ƙuri'a 5,725, inda dan takara Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 16,021. Jimillar ƙuri'un 21,746. Region kin Doso Departement kin Gaya a komin kin Yelu, mazaɓu 114. Jimillar mazaɓun nan 114 duk sakamakon su ya iso ga hukumar Seni. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe an yi rajista 30,438. Adadin wa'inda suka sheshe ƙuri'un nasu a ranar zaɓe su 17,395. Wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba kwata-kwata su 888. Dan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 8,597, inda dan takara Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 8,159. Jimillar ƙuri'un sun kama 16,756. Region kin Doso Departement kin Doso Komini kin Tombo Kwarai ta ɗaya. Mazaɓu 40, runhunan mazaɓu 40 jimillar sakamakon su ya iso a hukumar Seni. Wanda aka yi rajistan sun kai munzalin zaɓe su 10,346, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu a ranar zaɓe ya kama 5,987, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba 266. Jimilla ya tashi 5,815. Dan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 1,185, sai dan takara Muhammad Usman inda yake da ƙuri'u 4,630. Jimilla 5,815. Reshen kin Doso Departement kin Boboi komin kin Fabirgi. A runhunan zaɓe 70 gare ta, runhunan zaɓe wa'inda sakamakon su ya iso ga hukumar Seni jimillar su 70. Adadin wa'inda suka kai munzalin zaɓe an yi kiyasce su a kan 16,817. Adadin wa'inda suka sheshe ƙuri'un nasu ranar zaɓe su 9,742, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba su 351. Jimilla ya tashi 9,609. Ga inda kowane ɗan takara aka rarraba ƙuri'un. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 3,754, inda Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 5,855. Jimilla ƙuri'u 9,609. Region kin Doso Departement kin Boboi komin kin Fakara. A mazaɓu 32, jimillar mazaɓu 32 ne dukkaninsu sakamako ya iso ga hukumar ta zaɓe. Adadin wa'inda aka yi rajistan sun kai munzalin zaɓe su 8,280, wanda suka sheshe wa ƙuri'un nasu su 5,081, wanda ƙuri'un nasu ba su yi kyau ba 167. Jimilla ya tashi 4,992. Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 1,719. Muhammad Usman yana da ƙuri'u 3,273. Jimillar ƙuri'un 4,992. Halila muna region kin Doso, Departement kin Tsibiri Duci, Komin kin Tsibiri Duci. A cikin runhunan zaɓe 142, runhunan zaɓe 142 jimillar su dukkaninsu sun aiko ma hukumar Seni da sakamakon zaɓuɓɓukan yadda suka wakana. Wanda suka kai munzalin zaɓe an yi rajistan mutum 39,252, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu a ranar zaɓe su 21,200, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba kwata-kwata sun tashi 821. Jimilla ƙuri'un ya tashi 20,969. Ɗan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'u 15,461, inda ɗan takara Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'u 5,508. Jimillar ƙuri'un gaba ɗaya 20,969. Region kin Doso, Departement kin Jinju a komin kin Zabori.
runhunan zaɓe 19, adadin runhunan zaɓen da suka iso da sakamakonsu a hukumar seni 19, wanda suka kai munzalin zaɓe an yi rajistar mutum 5,171, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu su 3,674, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba 180, jimilla sun tashi 3,583. Dan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 1,620, sai dan takara Muhammad Usman inda yake da ƙuri'a 1,963, jimilla ƙuri'un sun tashi 3,583. A rejiyon kin Agadez departamentin Bilma komin kin Fashi, adadin mazaɓu 4 ga sakamakon nasa ga hukumar zaɓe wanda aka yi rajistan sun kai munzalin zaɓe su 1,254, wanda suka ce shi ƙuri'un nasu su 814, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba su 49. Dan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 629, inda dan takara Muhammad Usman ya tashi da ƙuri'a 151, jimillar ƙuri'un sun tashi 780. Reshen kin Agadez departamentin Arlit komin kin Gugaram, adadin mazaɓu 42 gare ta, adadin mazaɓu wato runhunan zaɓe 42 dukkaninsu sakamakonsu ya iso ga hukumar ta seni, wanda suka kai munzalin zaɓe su 7,937, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu su 6,641, wanda zaɓuɓɓukan nasu bai yi kyau ba su 901, jimilla ya tashi 6,707. Dan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'a 6,497, inda dan takara Muhammad Usman yake da ƙuri'u 210, jimilla 6,707. Sai rejiyon kin Agadez departamentin Cirozerin komin kin Cirozerin, adadin mazaɓu 161, runhunan zaɓe 161 dukkaninsu sakamakonsu ya iso. Jimillar wanda suka kai munzalin zaɓe su 31,742, adadin wa'inda suka je shehu ƙuri'un nasu ranar zaɓe su 23,030, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba sun tashi 576. Dan takara Muhammad Bazum ya tashi da ƙuri'u 19,914, inda dan takara Muhammad Usman yake da ƙuri'u 2,928, jimillar ƙuri'un sun tashi 22,842. A reshen kin Agadez departamentin Cirozerin komin kin Agadez, a cikin mazaɓu 139, jimillar dukkanin ilahirin mazaɓun 139 sakamakon ya iso a hannun hukumar seni, wanda suka kai munzalin zaɓe su 57,362, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu su 28,056, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba su 1,074, jimilla sun tashi 28,041. Dan takara Muhammad Bazum yana da ƙuri'u 14,109, inda dan takara Muhammad Usman yake da ƙuri'u 13,932, jimilla wato ƙuri'un sun tashi 28,041. A reshen kin Agadez departamentin Cirozerin komin kin Tabelot, adadin runhunan zaɓe 81, adadin runhunan zaɓe 81 dukkaninsu sakamakonsu ya iso ga hukumar ta zaɓe mai cikakken 'yanci ta seni, wanda suka kai munzalin zaɓe an yi rajistar mutum 18,020, wanda suka sheshe ƙuri'un nasu ranar zaɓe su 14,463, wanda zaɓuɓɓukan nasu ba su yi kyau ba ƙuri'u 250 aka kilga, jimilla ya tashi 14,438. Dan takara Muhammad Bazum yana da ƙuri'u 13,620, inda dan takara Muhammad Usman yake da ƙuri'u 818.
jimillar ƙuri'un sun tashi 14,438. Kun shi irin sakamakon da muka samu a halin yanzu. Idan an jima wasu suka haɗo kuma bi iznillahi za mu ci gaba da bayyana muku. Yanzu zan barku da malama Hadiza da bayyana muku su a harshen zabarmanci. Madalla ja sau da matkanin da ya jere goka sun kwaran sai do su gandara falmai departement wara gilaji kominora bore kan tandaki kar sappa maga witakin taki tandai kan sappai to kwar witakin taki bore kan hantumu to bor zambar wakin for zonga kundi hinza bore kan hantum kan dugu sappe bor zambar iye zongu taki do waran skin da hakku bore kan tonton tirabo bor zongu da waye gacin da iye bore kan sappe bor zambar iye to zongu iddu do waran skin dugu bore kan sappa mante bor zonginka digu bore kan sappa bori bor zambar iye to zongu taki da waranza matkin farfaida Muhammad Bazum adu bor zambar hinza da wai takin taci wannan Usman bor zambar takin da zongu hinza da wa hakku cindi iddu do su gandara do su departement wara golle kominora tanda ki kar sappa maga tanda waygu wakan jere to kwara tanda waygu bore kan ningai mahantum bor zambar wakin din ka da zongu gudu waygu cin taci bore kan yin ningai mahantum kan yin dugu sappe bor zambar iye du zongu hakku da waygu cin dugu bore kai tonton tirabun bor zongu da waygu cin dugu bore kan sappe bor zambar hakku da waygu bore kan sappa mante bor zongin kan da waku cin da hakku bore kan sappa bori bor zambar iye da zongu iye da waydu cin di hinka atkin faida Bazum Muhammad adu bor zambar hinka da zongu iddu da waran skin da hakku mama Usman bor zambar gu da zongu da waranka cin di taci do su gandara bobai departement wara kai gollo kominora tande ki kar sappa maga waydu cin dinza wo kan jere to kwar waydu cin dinza bore kan ninga ma hantu boro zambar wicin di yagga da zonga hakku duwaran cin da hakku bore kan ninga ma hantu kan yan sappe bor zambar wicin din ka da wita cin din ka bore kan yan tonton tirabu bor zongin ka di wai bore kan yan sappe bor zambar wicin din ka da zongin ka da wai wucin din ka bore kan sappa mante bor zongu taki da afu bore kan yan sappa bori bor zambar wicin difo da zonga hakku da wai wucin difo matkin faida iborin ka gamara Muhammad Bazum adu bor zambar hinza da zongu hinza da wai dukin hinza mama Usman bor zambar hakku da zongu taki da waku cindi hakku lo su gandara dogon duci departement wara dan kasari kominora tanda ki kar sappa maga tanda zongun da waran cindi hakku bukan jere to kwara zongun da waran cindi hakku bore kan ninga mantum bor zambara waran skin da hakku da zongu giddu da waran cindi fo bore kan hantum kan dugu sappe bor zambar waran cindi inka da zongu hinza da waye cindi hakku bore kan tonton tirabo bor zongu hinza da wa hakku bore kan sappe bor zambar waran cindi inka da zongu iye da waye gucin da hakku bore kan sappa mante ngai mu utun bor zongu yagga da waye cindi iye bore kan sappa bori bor zambar waran kacin difo da zongu iye da wa kucin difo kayin faifai borin ka da kyar gamara Muhammad Bazum agadu bor zambar hakku da zongu taci da wa kucin difo mama Usman adu bor zambar wicin di hinza da zongu hinza do su gandara do su departement wara tombo kware hinkantado tanda ki kar sappa maga ngai bor zongu kayin jere to kware ngai bor zongu bore kan ngai ma hantum bor zambar waran kacin di hinka da zongu yega da wicin di iddu bore kan hantum kayan du sappe bor zambar wicin da taki da zongu hinza da waran kafosi bore kan tonton tirabo bor zanginka da waran zikin difo bore kan sappe bor zambar wicin takin da zongu gu da waigu bore kan sappa mante bor zongugu da wai ta cikin dihinza bore kan sappa borimu a gutun bor zambar wicin da taki da iye Muhammad Bazum adu bor zambar hinza da zongugu da wicin da egga mama Usman bor zambar wai da zongu taci da wakucin da hakku har son da yirgo do su gandara do su departement wara samberi kominora tanda ki kar sappa maga waikin dinka o kan jere to kwara waikin dinka bore kan ninga mantum boro zambar waikin da hakku da zongu gudu waran sken dinka bore kan hantum kan dugu sappe boro zambar egga da zongu hinka da wayegga bore kai tonton tirabo mo gutun bor zongu waran sken dinza
bore kan sappe bor zambar yagga da zongu taki da iwocin da hinza bore kan sappa mante bor zongu hinka da wayegicin da iddu bore kan sappa bori bor zambar yagga da zongu da iwocin da iye Muhammad Bazum adu bor zambar hinza da waydu cin da fo Mama Usman bor zambar iddu da waydu cin da iddu do su gandara do su departement wara moko ko minora tande ki kasappa maga way cintaci wo kan jere to kwara way cintaci bore kan ninga ma hantum bor zambar wucin da hakku da zongin ka da way gicin diye bore kan ya hantum kayin du sappe bor zambar egga da zongin zandi wucin di egga bore kan yi tonton tirabo bor way gicin di fo bore kan ya sappe bor zambar yegga da zong takin di way bore kan ya sappa mante bor zongin za da yegga bore kan sappa borimu bor zambar egga da zongu da afu Muhammad Bazum adu zambar fo da zongugu da iwocin dugu Mama Usman bor zambar iye da zongugu da wahaku cindi iddu do so gandara do gaya departement wara tun duga ko minora tande ki karsappa maga way gucin dufo o kan jere to kwara way gucin dufo bor kan ningay ma hantum bor zambar wocin diega da zongugu da wata cin diddu bor kan hantum kan dugu sappe bor zambar hakku da zonginka di wocin dugu bor kan yi tonton tiraga ngai mu wutun bor zongun da waran cin taci bor kan sappe bor zambar hakku da zongu hinza da waran skin da egga bor kan sappa mante bor zongu taci da waranka bor kan sappa bori bor zambar iye da zongu yegga da waranka fosi Muhammad Bazum adu bor zambar hinza da zongu yiddu diwai Mama Usman bor zambar takin da zongu hinza da iyagga to su gandara dogon duci departement wara dogon duci kominora tande ki kasappa maga zongun di wocin da hakku o kan jere to kwara zongun di wocin da hakku bore kan ninga ma antum bor zambar wita cin dinka di hinza bore kan antum kayan dugu sappe bor zambar waran kicin diddu do zongu hakku da waye bore kan yi tonton tiraga igutum bor zongu takin da waydu cin dugu bore kan sappe to bor zambar waran kicin diye da zongu hinza da waran skin dugu bore kan sappa mante bor zambar fo da zongu da waydu bore kan sappa bori bor zambar waran kicin diddu da zongu da waye cin dugu Muhammad Bazum adu bor zambar wacin dinka da zongu yinka da waygu cin da egga Mama Usman bor zambar wacin dinza da zongu yegga da iwacin da iddu do su gandara do su departement wara garin dai ko minora tande ki karsappa maga wata cintaci o kan jere to kwar wata cintaci bor kan ninga mantu bor zambar wacin taki da zongu yinka da wakucin da iddu bor kan ninga mantu kan du sappe bor zambar iye da zongu taci di wacin da fo bor kan itonton tirabun bor zongu di iye bore kan sappe bor zambar iye da zongu gudi wacin da hakku bore kan sappa mante bor zongu da wayegicin da hinka bore kan sappa bori bor zambar iye da zongu hinza da waranka cin da iddu Muhammad Bazum adu bor zambar hinka da zongu taki idi hinka Muhammad Usman bor zambar taki da zongu yegga da waranka cin da taci do su gandara loga departement wara falwal ko minora tande ki karsappa maga tanda zongu o kan jere to kwara zongu bore kan ninga ma antum tirabo bor zambar waran kacin difo da zongu iye da waran kacin di taci bore kan ya hantum kayan dugu sappe bor zambar wacin dinza da zongu da waidu cin dugu bore kan yi tonton tirabo bor zongu yinka da waidu cin dinza bore kan sappo mo yutun bor zambar wacin dinza da zongu taci da waran kacin da hakku bore kan sappa mante bor zongu iddu da waya gicin dinza bore kan sappa borimu bor zambar wacin dinka da zongu iye da waran zikin dugu Muhammad Bazum adu bor zambar gu da zongu iye da wakucin da hakku Muhammad Usman bor zambar iddu da zongu yega da waitaci cin da iye do su gandara dogon duci departement wara dogon duci departement su kukutan ko minora tande ki karsappa maga wayducin da hakku o kan jere to kwara wayducin da hakku bore kan ninga mantum bor zambar wucin diddu da zongu yegga da waygucin da egga bore kan hantum kayin du sappe bor zambar way da zongu da waran skin diddu bore kan yi tonton tirabo bor zongu da way takin taci bore kan sappe bor zambar way da zongu yinka da wa hakku bore kan sappa mante mu gutun bor zongu taci da waran kacin difo bore kan sappa bori bor zambar yegga da zongu hakku da waygu cin da egga
Muhammad Bazum a dubar zambar hinza da zongu da waran skin da ega Muhammad Usman bar zambar iddu da zongu iye da waranka do su gandara do su departement wara do su commune wara tande ki karsapa maga zongun da iye o kan jeri to kwara zongun da iye bore kan sappe bore kan hantum tira bon bor zambar wita cindinka da waya ga cindugu bore kan ninga ma hantum kan dugu sappe bor zambar waran ka cindifu da zongu yagga di wo cindinka bore kan tonton tira bon bor zongugu da wahaku cindi egga bore kan sappe autum bor zambar waran ka cindinka da waygu cindifu bore kan sappa mante bor zongu yiye da waygu cindugu bore kan sappa bori bor zambar waran ka cindifu da zongu yiye da wita cindidu Muhammad Bazum a dubar zambar gu da zonguyiye da waranka cindugu Muhammad Usman bar zambar wacin da iddu da waranka cindifu do su gandara ga departement wara yalu komin wara tanda ki karsappa maga tanda zongundi wacin taci o kan jere to kwara zongundi wacin taci bore kan ninga ma hantum bor zambar waran zah da zongu taci da waran skin da hakku bore kan ya hantum kan yin sappe bor zambar wacin diye da zongi hinza da waye gicin dugu bore kan yi tonton tirabo bor zongin kan da wai tacin da yaga bore kan sappe bor zambar wacin diye da zongi du da wai tacin taci bore kan sappa mante bor zongu hakku da wakucin da hakku bore kan sappa bori bor zambar wacin diddu da zongiye da wai gucin da iddu Muhammad Bazum adu bor zambar hakku da zongu da wai gucin diye Muhammad Usman bor zambar hakku da zongu da wai gucin di egga do su gandara do su departement wara tombo kware sintina tanda ki karsapa maga witaci o kan jere to kwara witaci bore kan ne ga ma antum bor zambar wai da zongin zan witacin diddu bore kan ya hantum kan yandu sappe bor zambar gu da zonge ga duwa ku cin da iye bore kan yi tonton tirabon bor wai gi cin taci bore kan sappe bor zambar yiddu duwa ku cin difo bore kan sappa mante bor zongin kan wai du cin diddu bore kan sappa bori ngai mu bor zambar gu da zongo hakku da iwo cin dugu Muhammad Bazum adu bor zambar fo da zongu da wa ku cin dugu Muhammad Usman bor zambar taci da zongu iddu da waranza doso gandara bobai departement wara fabirji commune wara tanda ki karsapa maga tanda waye o kan jere to kwara ngai bor waye bor kan ngai mantum bor zambar wucin di iddu da zongo hakku da iwocin di iye bor kan yen ngai mantum kan yen dugu sappe bor zambar yagga da zongo iye do wata cin dinka bor kan yi tonton tirabu bor zonginka di wocin da hakku bor kan sappe iwutum bor zambar yagga da zongo yagga da waidu bore kan sappa mante bor zongin zan do wucin difu bore kan sappa bori bor zambar egga da zongu iddu di yagga Muhammad Bazum adu bor zambar hinza da zongu iye da wai wucin da taci Muhammad Usman bor zambar gu da zongu hakku da wai wucin dugu doso gandara bobai departement wara fakara kominora tande ki karsapa maga waran skin dinka o kan jere ka to kwar waran skin dinka bore kan ninge mantum bor zambar hakku da zongin ka da waku bore kan yantum kan du sappe bor zambar gu da waku cindifu bore kan yi tuntun tirabo bor wayi cin da hakku bore kan yan sappe bor zambar gu da zongu da wayi gucin dega bore kan sappa mante gutun bor zongu da wayi ducin diye bore kan sappa bori bor zambar taci da zongu yegga da wayi gucin hinka Muhammad Bazum a dubar zambar fo da zongi iye da waran kafosi Muhammad Usman bor zambar hinza da zongi hinka da wayicin da hinza do su gandara tibiri duci departement wara tibiri duci commune wara tande ki karsapa maga zongun da wata cin dinka o kan jere to kwar zongun da wata cin dinka bore kan ninga mantum bor zambar waran skin da egga da zongi hinka da waygucin da hinka bore kan ya hantum kan yandu sappe bor zambar waran kacin difo da zongi hinka bore kan yi tonton tirabo bor zongugu da wayagga o kan yin sappe auto bor zambar waran kacin difo da zongu iye da wayagga bore kan sappa mante mugutum bor zonga hakku da waran kacin difo bore kan sappa bori bor zambar waran ka da zongi egga da waydu cindi egga Muhammad Bazum adu bor zambar wocin dugu da zongu taci da waydu cindi difo Muhammad Usman bor zambar gu da zongu gu da i hakku do su gandara dai ba su do su nirgo junju departement wara zabori commune wara
tande ki kar sappa maga waran ka fusi o kan jere to kwar waran ka fusi bore ken ninga ma antum bor zambar gu da zongu da wayi cin difo bore ken ya hantum kan sappe bor zambar hinza da zongu da wayi cin taci bore ken yi tonton tira bor ha ku bor wa ku cin di egga bore kan sappe bor zambar hinza da zongu ye da wayi cin dinza bore kan sappa mante bor zongu da wa hakku bore kan sappa bori bor zambar hinza da zongu da wa ku cin dinza Muhammad Bazum adu bor zambar fo da zongi du waranka Maman Usman bor zambar fo da zongi yagga da waidu cindi hinza Agdes Gandara Bilma departement wara faci komin wara tandaki karsapa maga itaci o kan jere to kwar itaci bor kan ninga ma antum bor zambar fo da zongin kan waidu cin taci bor kan ya antum kan du sappe bor zango hakku da iwacin taci bore kan yi tonton tiraga bor wucin dubu bore kan sappe bor zonga kunda waran cin dega bore kan sappa mante itun bor wita cin dega bore kan sappa bori boro zongu iye da wa hakku Muhammad Bazum adu bor zongu iddu waran cin di egga Maman Usman ngumo du bor zongu da waigu cin difu Agdes Gandara Arlit departement wara Gugaram Pominora tande ki kar sappa maga tan wita cindinka o kan jere to kwar wita cindinka bore kan ninga ma antum bor zambar iye da zongi ga da waran skin di iye bore kan ya antum kan indu sappe bor zambar iddu da zongi iddu wita cindifu bore kan yi tonton tirabo bor zongu da wai gucin di iye bore kan ya sappe bor zambar iddu da zongi iye da wai gucin da hakku bore kan ya sappa mante boro wai gucin difu bore kan sappa bori bor zambar iddu da zongi iye di iye Muhammad Bazum adu bor zambar iddu da zongu taci da waya gicin da iye Maman Usman ngumu du bor zangu hinka da iwai Agdes Gandara ciro zerin departement wara ciro zerin commune wara tande ki karsapa maga zongun da waidu cindifu o kan yan jere to kwar zongun da waidu cindifu bor kan ninga ma hantum bor waranza bor zambar waranza cindifu da zongu yer wata cindinka bore kan ya antum kan du sappe bor zambar waran kacin dinza da waranza bore kan tonton tirabo bor zonginza da wakucin da hakku bore kan yan sappe bor zambar waran kacin dinza da zongutaci di wacin da hakku bore kan sappa mante bor zongugu da wayyakin da iddu bore kan sappa bori bor zambar waran kacin dinka da zongu hakku da waitaci cin dihinka Muhammad Bazum adu bor zambar wacin diyagga da zongu yagga di wacin taci Maman Usman bor zambar hinka da zongega da waranka cin da hakku Agdes Gandara tiro zerin departement wara Agdes commune wara tande ki kar sappa maga zongun da waran skin da egga o kan jere to kwara zongun da waran skin da egga bore kan ninga ma hantu bor zambar waigu cin da iye da zongin zan da waidu cin da hinka bore kan ya hantum kan du sappe bor zambar waranka cin da hakku da waigu cin da iddu bore kan ya tonton tirabo bor zambar fo da waigu cindi egga bore kan sappai bor zambar waran cindi egga da zongudi wo cindugu bore kan sappa mante bor zambar fo da wayi cindi taci bore kan sappa bori ngama wutum bor zambar waran cindi hakku da wai taci cindi fo Muhammad Bazum adu bor zambar wai cindi taci da zongu da iyagga Maman Usman bor zambar wai cindi hinza da zongu egga da waranza cindi hinka Agdes Gandara ciro zerin departement wara tabulot commune wara tande ki kar sappa maga wo ya hakku cindifo kan jere to kwara wa hakku cindifo bore kan ninga ma hantum bor zambar wucin da hakku da waranka bore kan ya hantum kan du sappe bor zambar wucin da taci da zongu taci da waidu cindi hinza bore kan tonton tirabun bor zongin kan da waranka cindugu bore kan sappe bor zambar wucin taki da zongu iddu da hakku cin da hakku bore kan sappa mante bor zongin kan da waigu bore kan sappa bori bor zambar wucin da taki da zongu taki da waran zicin da hakku Muhammad Bazum adu bor zambar wucin da hinka da zongu iddu da waranka Muhammad Usman ngamo du bor zangu hakku da iwacin da hakku wo kan yoddo ne kalne koy kan di kar me gi tonan darando irsan nango na iran suno fanna birkasum se ngala joro adiza san sidiku assalamu alaikum jama'a lorto enda dutun do sakamako do kuma shi kora lorto di man karaye kuriyo do kuma shi agade se departement do kuma shi tirozori ne commune do kuma shi tabelo ke fero no kuma shi karno fisku tulon ke fero no kuma shi karno fisku tulon ar sama solan karno tanna
amdo no kuma shi kala kaka da karno tun jaro na karno ce da angala da amdo no kuma shi dumme uskun ne findin amdo no kuma shi karno ce na am dumme da riyar dion fira kan yakin amdo no kuma shi kala kaka da karno da ta sarka karno ce na am yer indin findin lu ko amdo no kuma shi sama jimila goni me karno ce na da am dumme da riyar arakun fiskun uskun amdo no kuma shi karno da nabci da am yer indin fiun amdo no kuma shi karno da nabci na da am dumme da riyar dion fira kan uskun go dika tanjana awdo no kuma shi ammo to ndana da Muhammad Bazum ka amdo no kuma shi dumme ya kan yar arakun pindi Muhammad Usman amdo no kuma shi yar uskun men uskun Kriyo no kuma shi Agadez departamento no kuma shi Tirozori ne komundo no kuma shi Agadez Kefaro no kuma shi karno men fa kalari kefaro no kuma shi karno men fa kalari ar sama sulan karno tanna amdo no kuma shi kala kakad karno chunjaro ya karno chedi angalade amdo no kuma shi du piu tuluri yar ya kun fira kun indin amdo no kuma shi karno channar amdo no kuma shi du pindin uskun fiun arakan amdo no kuma shi turunjan kala kakad karno chazarka karno channar amdo fiu lari amdo no kuma shi jimla rogonya karno channar amdo pindi lari men men ko amdo no kuma shi karno janno chedi amdo fitror deri amdo no kuma shi karno janno tunar am do pindi uskun ne video tulon ngo awde no kuma shi dikata jalan kam mo chon dana da Muhammad Bazum am do no kuma shi dun yede ren men larin Muhammad Usman am do no kuma shi dun ya kan yar larin fakan indin Kariyar no kuma shi Agadez departamento no kuma shi Tirozori ne komundo no kuma shi Tirozori ne kefaro no kuma shi karno men fira kutulon kefaro no kuma shi karno men fira kutulon har sama sulan karno tanna am do no kuma shi kala kakade karno chunjaro na karno ce di angala am do pa kutulon yer tulon pidon indin am do no kuma shi kala kakade karno amdo no kuma shi karno channa da amdo no kuma shi do pindin yakin fiyakin amdo no kuma shi turunjan kala kaka da karno da recin jasa sarka karno channa da amir yakun fiskun uskun amdo no kuma shi jimila ragoni me karno channa da amdo pindin yakin yer dion non uskun amdo no kuma shi turunjan karno janabci da amir fitror arakin amdo no kuma shi karno janabci da amdo pindi indin yer uskun pidon indin ngo awdo no kuma shi tikitan jalan kam mo chondana da Muhammad Bazum amdo no kuma shi do me larin yer larin ne diri Muhammad Usman amdo no kuma shi do indin yer larin findin uskun kiriya do no kuma shi Agadez da mana karaye departamento no kuma shi Arlite komundo no kuma shi Gugarambe kefaro no kuma shi karno pidew indin kefaro no kuma shi karno pidew indin har sama sonan karno tanna amdo no kuma shi kala kakka da karno chunjaro yana karno chedi angala amdu tuluri yer larin fakko tuluri amdo no kuma shi karno channar amdu arakan yer arakan pidew tidon amdo no kuma shi kala kakka da karno chunja ta sarka karno channar ammen fi tuluri amdo no kuma shi jimila rogoni me karno channar amdu arakan yer tuluri filarin uskun amdo no kuma shi karno janabti da am filarin tulon amdo no kuma shi karno janabti na amdu arakan yer tulurin tulur ngo awdo no kuma shi dikata jalan kam mo chonda na do Muhammad Bazum amdo no kuma shi du arakan yer dion filarin tuluri Muhammad Usman amdo no kuma shi yer indin miyon kuriya do no kuma shi Agadez sedman departamento no kuma shi Bulmai komundo no kuma shi Fashi kefaro no kuma shi karno dio kefaro no kuma shi karno dio war sama solam karno tanna amdo no kuma shi kala kakka de karno chunjaro yana karno te dangalat am duniyar indin fiu deri amdo no kuma shi karno tanna am yer uskun me deri amdo no kuma shi kala kakka de karno chunja ta sarkana am me luko on amdo no kuma shi jimila ro goni me karno channa am yer uskun pindi lari amdo no kuma shi karno janabci de am pidew lari amdo no kuma shi karno janabci na am yer tulurin fiskun ngo fudo no kuma shi dikata jala awdo no kuma shi kam mo chonda na Muhammad Bazum kam do no kuma shi arakon pindi lari Muhammad Usman amdo no kuma shi men piu dilon kuriya do no kuma shi Dosoy departamento no kuma shi Junju komundo no kuma shi Zaburi kefa karno melai kefa do no kuma shi karno melai ar sama solan karno tunna amdo no kuma shi kala kaka de karno chunjaro yana karno chede angala amdu men fiturul tulon amdo no kuma shi karno channar amdu ya kanyar arakun fiturul leri amdo no kuma shi kala kaka de karno chunja ta sarka karno channar am fiskulari amdo no kuma shi jimila ra sama goni me karno channar amdu ya kanyar turul firakan yakan amdo no kuma shi karno janabci de ammen fiskul amdo no kuma shi karno janabci nan amdu ya kanyar uni fiskun yakan ngo awdo no kuma shi kam mon dikata jalan chondana do Muhammad Bazum kamdo no kuma shi duniyar arakan findin Muhammad Usman amdo no kuma shi duniyar larin firakon yakan kariya do no kuma shi Dosoy departamento no kuma shi Tibiri Duci komundo no kuma shi Tibiri Duci kefaro no kuma shi karno men pidio indin kefaro no kuma shi karno men pidio indin sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala kaka de karno chunjaro yana karno chedi angala amdo pekularin yer indin piun indin amdo no kuma shi karno ja amdo no kuma shi karno channa amdo pindi tulon yer indin amdo no kuma shi kala kaka de karno de chunja sa sarka karno channa am yer un filarin amdo no kuma shi jimila rogon me karno channa amdo pindi tulon yer tulurin filar
amdo no kuma shi churanjan karno janab chidi amir uskun findi tulon amdo no kuma shi karno janab chuna amdo pindi ner larin firakulari ngo awdo no kuma shi ndikatan jana kam mo chonda na Muhammad Bazum amdo no kuma shi du nyolu ko un yer dion firakutulon Maman Usman amdo no kuma shi yer uskun kariya do no kuma shi doso departement do no kuma shi boboye commune do no kuma shi fakarai kefero no kuma shi karno pek nindi kefero no kuma shi karno pek indi na sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala ka de karno chunjara na karno chedi angala da amdu uskun yer indin fiskun amdo no kuma shi karno channar amdu un fiskun tulon amdo no kuma shi choronja kala ka de karno cha sarka karno channar amdu fitrur uskun amdo no kuma shi jimila ragoni me karno channar amdu un men fiulari amdo no kuma shi choronjan karno janab chidi am men firakutuluri amdo no kuma shi karno janab chinar amdu diyo yer lari filari indin ngo awdo no kuma shindi ka tanjan kam mo chonda nad Muhammad Bazum amdo no kuma shi duniyar tuluri melari Maman Usman amdo no kuma shi duya kan yer indin fitruri yakan kiriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi boboye commune do no kuma shi fabije kefero no kuma shi karno fitlur kefero no kuma shi karno fitlur sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala ka de karno chunjaro na karno chedi angala amdu men arakin yer uskun me tuluri amdo no kuma shi sama karno chanar amdu larin yer tuluri fidon indin amdo no kuma shi kala ka de karno dare chunja cha saraka karno chanar am yer indin me uskun amdo no kuma shi jimila rogoni me karno janab channad amdo no kuma shi du larin yer larin firakum amdo no kuma shi karno janab chidi am yer yakun fion tilon amdo no kuma shi karno janab chanar amdu larin yer kan larin ngo awdo no kuma shindi ka tanjan kam mo chonda nan Muhammad Bazum amdo no kuma shi du yakan yer tulurin fiu deri Maman Usman amdo no kuma shi du yer uskun fiu ko ol kiriya do no kuma shi doso departement do no kuma shi doso commune do no kuma shi tombo kware kani do no kuma shi falle kefa karno fidio kefa do no kuma shi karno fidio war sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala ka de karno chunjara na karno chedi angala amdu muni yere akun fidio arakan amdo no kuma shi karno channar amdu un yer lani fisko tuluri amdo no kuma shi kala ka de karno chunja ta saka karno channar am filarin deri amdo no kuma shi jimla rabon me karno channar amdu arakan fisko tulon amdo no kuma shi karno janab chedi am yere indin firakan arakan amdo no kuma shi karno janab channar amdu un yer uskun me luko un go awdo no kuma shi ndikatan jana kam mo chonda na Muhammad Bazum amdo no kuma shi du men fisko luko un Maman Usman amdo no kuma shi du dion yer arakan fiakan kiriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi gayay commune do no kuma shi yelu en karaye kefa do no kuma shi karno men mederi kefa do no kuma shi karno men mederi ar sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala ka de karno chunjara na karno chedi angala amdu pak ni yer dion pak uskun amdo no kuma shi karno tanar amdu metuluri yer yakun felare luko un amdo no kuma shi kala ka de karno chunja sa sarka karno tanar am yer indin video lari amdo no kuma shi jimila rogoni me karno tanar amdu metulurin yer arakun video deri amdo no kuma shi karno janab chedi amdo no kuma yer uskun fiskun amdo no kuma shi karno janab tanar amdu men arakan yer tulurin fiun arakan Muhammad Bazum amdo no kuma shi du uskun yer un filarin tuluri Maman Usman amdo no kuma shi du uskun men fiulari kiriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi do so commune do so kefa karno men tulur sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala ka de karno chunjara na karno chedi angala amdu pido indin filarin luko on amdo no kuma shi karno chanar amdu pindi tulon yer larin me indin amdo no kuma shi kala ka de karno cha sarkana dare karno chanar amdo no kuma shi yer un fiskulari amdo no kuma shi jimila rogon me karno chanar amdu pindi indin yer un tilon amdo no kuma shi karno janab chidi amdo no kuma shi yer tuluri fiulu ko amdo no kuma shi karno janab chanar amdu pindi tulon yer tuluri bidon arakan ngo awdo no kuma shi ndikatan jana kam mo chonda na Muhammad Bazum amdo no kuma shi du un yer tuluri findi luko un Maman Usman amdo no kuma shi du men arakan findi tilon ke kiriya do no kuma shi do so ma karaye departement do no kuma shi dogon duce commune do no kuma shi sukuku tanne ke fero no kuma shi karno frak uskun ke fero no kuma shi karno frak uskun ar sama solan karno tanna amdo no kuma shi kala ka de karno chunjaro na karno chedi angala amdu men arakan yer lani fiulari amdo no kuma shi karno channar amdu men fakan arakan amdo no kuma shi kala ka de karno chunja ta sarakana karno tana am men video deri amdo no kuma shi jimla rogoni me karno tana amdu men yer indin fiskun amdo no kuma shi choronja karno janab chedi amdu dion pindi tulon amdo no kuma shi karno janab tana amdu larin yer uskun fiulari ngo awdo no kuma shi
shi dikatan jalan kan mo chonda na Muhammad Bazum amdo na kuma shi du ya kan hinan fa kulari Muhammad Usman amdo na kuma shi du arakan yar tuluren pinde kariya do na kuma shi du so departement do na kuma shi loga commune do na kuma shi falwalle ke baro na kuma shi karme me ke baro na kuma shi karme me sama sama karno tanna amdo na kuma shi kala kakar karno chunjaro na karno cheni angala do amdo pindi tulon yar tuluren pindi deri amdo na kuma shi karno channar amdo me ya kan in ma firakun ara firakulu ko kila do kuma shi kakar karno am yeri ndin firakun ya kan tasar kana jimila ragoni me amdo na kuma shi karno tan amdo me ya kan yar dion pindin uskun amdo na kuma shi karno janab ci am yar arakan filarin ya kan amdo na kuma shi karno janab tan amdo me indin yar tuluren firakulu ko go do na kuma shi kamon dikatan jalan chondana do Muhammad Bazum amdo na kuma shi du yar tuluren fiskun uskun Muhammad Usman amdo na kuma shi du arakan yar larin video tuluri kariya no kuma shi do soy man kara departement do no kuma shi do soy commune do no kuma shi garan kadaye ke faro no kuma shi karno video deri ke faro no kuma shi karno video deri sama salan karno tan amdo no kuma shi kala kakari karno chunjara na karno tan angalan amdu me deri her indi fiskon arakan amdo no kuma shi karno tan amdu tulurin her dion men tilon amdo no kuma shi kala kakari karno chunjara dere tasarka karno tan ammen tulurin amdo no kuma shi jimila rogoni me karno tanar amdu tuluri yor uni me uskun amdo no kuma shi karno janab ci amdun filare indin amdo no kuma shi karno janab tan amdu tuluri yer ya kompindin uskun findit arakan kay Muhammad Bazum amdo no kuma shi dundi yer dion indin Muhammad Usman amdo no kuma shi dundi yer laren findit deri period no kuma shi do so departement do no kuma shi dogon dutse commune do no kuma shi dogon dutse ke fa karno men me uskun ke fa do no kuma shi karno men me uskun ar sama sonan karno tanna amdo no kuma shi kala kakade karno chunjaro na karno ci diangala amdu pin amdo no kuma shi du pidio indin yakan amdo no kuma shi samma karno tanar amdu pindin arakan yer uskun fiturur kala do no kuma shi kakade karno am yer dion tra ko tasarakana jimila ragoni me amdu pindin tulurin yer yakan tra ko amdo no kuma shi karno janab ci amdu men firakan amdo no kuma shi karno janab tinade amdo pindin arakun men fiturur ko go awdo no kuma shi kamo chondana Muhammad Bazum amdo no kuma shi dume indin yer indin fiulari Mamun Usman amdo no kuma shi dume yakan yer larin men luko arakan kiriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi gaye commune do no kuma shi tunu gaye kefa karno fitulon kefa do no kuma shi karno fitulon ar sama sama karno tan amdo no kuma shi ko karno chonjara na karno chede angala amdu me larin yer kira fidon arakun amdo no kuma shi kakade amdo no kuma shi karno tanar amdu uskun yer indin me luko amdo no kuma shi kala kakade karno chunja ta sarka karno tanar ammen pindi deri amdo no kuma shi jimila rogoni me karno tanar amdu uskun yer yakun fa kalari amdo no kuma shi karno jannab ci amdu dion pindi amdo no kuma shi karno jannab tanar amdu tulur yer lari mel lari go awdo no kuma shi kam dikatan jalan chondana Muhammad Bazum amdo no kuma shi du yakan yer arakan miun Muhammad Usman amdo no kuma shi du dion yer yakan larin kariya do no kuma shi do so departement do so commune do no kuma shi mokkoy ke fa karno fitro deri ke fa do no kuma shi karno fitro deri ar sama sama karno tan amdo no kuma shi kala kakar karno chunjaro ana karno chedi angala do amdo no uskun yer indin filari tuluri amdo no kuma shi karno tan ar am dular yer yakan melari kala do no kuma shi kakar karno am filari tulon tasarkana jimila rogoni me am dular yer dion mion karno chado amdo no kuma shi karno janab ci am yer yakan lari amdo no kuma shi karno janab ci na am dular men tilon go awdo no kuma shi dikatan jala kam mo chondana do Muhammad Bazum amdo no kuma shi duniyar mel ko Muhammad Usman amdo no kuma shi du tulurin yer fiskun arakan kiriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi do so commune do no kuma shi sambere ke fa karno fitro dindin ke fa do no kuma shi karno fitro dindin na sama sama karno tanna amdo no kuma shi kala kakade karno chunjaro na karno chedi angala am du me uskun yer fak indin amdo no kuma shi karno chanar am du larin yer indin fitulur filarin amdo no kuma shi karno kala kakade karno chunja ta sarkana da amman pindin yakan amdo no kuma shi jimla ragoni me karno tanar am du larin yer dion me yakan amdo no kuma shi karno janab ci am du ndin am yer indin filarin arakan amdo no kuma shi karno janab tanar am du larin men me tuduri go awdo no kuma shi dikatan jan kam mo chondana do Muhammad Bazum amdo no kuma shi du yakan fira ko tulon Muhammad Usman amdo no kuma shi du arakan fium arakan kiriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi do so commune do no kuma shi tombo kore kani indi ke fa karno men ke fa do no kuma shi karno men sama sama karno tanna amdo no kuma shi kala kakar karno chunjaro na karno chede angala amdo pindi indinier lare fitur arakan amdo no kuma shi karno tanar amdo me de ringer yakan me lari amdo no kuma shi karno kala kakar karno cha sarkana amdo indin
amdo no kuma shi yar indin pekko tulon amdo no kuma shi jimla ragon me karno tanar am du me de rinyer un fiun amdo no kuma shi karno janabti de am yer un pidon yakan amdo no kuma shi karno janabti na am du me de rin tulurin go awdo no kuma shi dikata jalan kam mo tonda na muamir bazum amdo no kuma shi du yakun yer un melari maman usman amdo no kuma shi du mi yer dion fiskun uskun ke kuriya do no kuma shi do sor man karaye departement do no kuma shi do gondusi ko mun do no kuma shi dan kasariye ke fa karno mai findi uskun ke fa do no kuma shi karno mai findi uskun nar samma solan karno tanna am do no kuma shi kala kakar karno tun jarwana karno je di angala am do pekkun uskun yer arakan pindi tulon am do no kuma shi karno tanar am do pindi indini yer ya kami fitrun uskun am do no kuma shi kala kakar karno ta sarakana da amir ya kun fiskun am do no kuma shi karno tanar samma so am do pindi indin yer tulurin fin uskun am do no kuma shi karno janabti amir larin fitrur tuluri am do no kuma shi karno janabti na am do pindi tuloni yer tulurin fisku tulon go do no kuma shi dikaten jan kam mo chonda na do muamir bazul am do no kuma shi du uskun yer dion fisku tulon maman usman am do no kuma shi du me ya kun yer ya kan ke kriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi boboye ko mun do no kuma shi koy goloy ke fa karno fra ko yakan ke fa do no kuma shi karno fra ko yakan ar sama sala karno tanna am do no kuma shi kala kakar karno chun jarana karno chedi angala am du me la riner uskun pindin uskun am do no kuma shi karno channar am du me indin pidin indin am do no kuma shi kala kakar karno cha sarkar amir indin me am do no kuma shi jimla ragoni ma karno tanar am dume indin yer indin fiun indin am do nok mashi karno janab ti am yer dion tilon am do nok mashi karno janab tanar am dume tilon yer uskun fiun tilon go awdo nok mashi kam to ndana da muamir bazum am do nok mashi du yakun yer yakun firak yakun maman usman am do nok mashi du uskun yer dion fiskun uskun kuriya do no kuma shi do so departement do no kuma shi do so commune do no kuma shi gole ke fa karno fiu ke fa do no kuma shi karno fiu war sama sama karno tanna am do no kuma shi kala kakar karno tun jarana karno ce de hankala da am dume indini yer unin filar deri am do no kuma shi karno tanar am do turu yer uskun filar luko un am do no kuma shi kala kakar karno ta sarkana da amman fiu luko un am do no kuma shi jimla ragoni ma karno tanar am do uskun fiu am do no kuma shi karno janab ci amir indin fiskun uskun am do no kuma shi karno janab tuna am do tulur yer tulur firakan indin awdo no kuma shi ngo am mondi ka tanjalan to ndana da muamir bazum am do no kuma shi dundin yer arakan firakun uskun muhammad usman am do no kuma shi du un men findi deri kriya do no kuma shi do so do man karaye departement do no kuma shi falmaye ko mun do no kuma shi gilaje ke fa karno pidio deri ke fa do no kuma shi karno pidio deri ar sama salan karno tanna am do no kuma shi kala kakar karno chun jaro na karno ce de angala am do no kuma shi du men tino yer uskun yakan am do no kuma shi karno tanar am do turu yer dion fa kun uskun am do no kuma shi kala kakar karno chun jata sarka karno tanar am na man filarin tuluri am do no kuma shi jimla ragoni ma karno tanar am do tuluri yer arakan fa kuluko un am do no kuma shi karno janab ti am yer indin am do no kuma shi karno janab ti am do tuluri yer dion fa kun go awdo no kuma shi dikata jalan kam mo jona na do muamir bazum am do no kuma shi du ya kan fido deri maman usman am do no kuma shi du dion yer ya kan fiskun arakan jama sonala ne kon jakin adam be dai adam bula mai nero tulam do no kuma shi budu mana dai nero sakamako do no kuma shi karodo no kuma shi kura lorte bi kai kana kini indiyar dai nero tulam do no kuma shi budu mai jadin jama sosai to sha sakamako do no kuma shi gare fande andan ne ala cinna kala kallen assalamu alaikum wa alaikum assalam bila jarhana lawrgulane lazami yotu kala wonde gorgudu dirram pala ngram kina kala wonde funya mai mago tergo habar kuran kan halama koli a shuru shi hawgite ka fevrier man har dubu ki hawgite na mu shekini dumu dawla ma garam gote habar na wonde lo do so mago te wonde lo do so departement falmai commune gilaje mago te te shekini mago te akan hawle ga wonde te akan hawle ga shodana shekini garam gote me kana kula kurban mo modran duba kan jute or wasku ga kunni ne ya kol kuranga inda reli mo modran dubu tulari or hugayi tak yar mo ta pa ne go kana shi mu jidu dawla ni muhammad bazum na tani dubu kunni akan hugayi muhammad usman na tani dubu hugayi or ga kunni akara ka ularaka
wanda no doso wanda departement doso commune higole wote migon kne yeta higura no te akan hiji wanda te akan hiji shoda kalal prakro no prakro bam mogo modran duba kan ki ar hiji akan hilo higa yor mongote migon kne korporan al helli mogote modran dubu tulare akan rak ki ya plan migon kne Allah shilmu gidu dole yuma ni Muhammad bazima ta migo dubu ki ar rak prakki was Muhammad Usman na tamyo dubu hinji ari hagai wanda no yodo sa wanda departement falmal commune hiko golo yini wote te hukra no te akarak uliga kunna garmu te wanda te akarak uliga kunna sura kala kuran kura program no no yodram dubu akan ju hiligaru ari wasku hagi wasku na gawte no kunna kuran garnaji hirili no gon dubu akan ju te ari wasku akan hinji uliga ta ya plan kana shiru dubu dawla no bazum Muhammad bazum na tamigo dubu ga kunnu arga kunnu akawara ke ga kunnu Muhammad Usman na tamigo dubu wasku arhugayu akan wasku ule waska wanda no do so wanda commune ya departement dogon duce a commune hidan kasari yin te hukura no te ari habi wasku wanda te ari